الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana shine Ahmad Mika'il Umar, wanda kuka fi sani da mawaƙin sunna, kamar yadda hakan yake rubuce a shafina na Facebook ko a shafina na YouTube da ma wasu shafuffuka na daban akan intanet. Don haka ina mai matuƙar farin cikin saduwa da ku a wannan lokaci a kuma wannan rana ta Alhamis 19 ga watan 12 shekara ta 2013, ba don komai ba sai don yin takaitaccen bayani game da wani sabon shafi da na buɗe kamar kwana 6 da suka wuce, wanda wannan shafi wani ɓangare ne na shafi na mai suna mawaƙin sunna Facebook. Shi yasa naga ya dace na yi wa abokan wannan shafi da ma dukkan waɗanda za su ziyarci wannan shafi takaitaccen bayani a aikace domin su samu sauƙin ma'amala da wannan shafi. Don haka yanzu idan kun lura za ku ga muna kan online, wato muna kan intanet kai tsaye ko kuma alal hawa mubasharatan. Abu na farko, wannan sabon shafi ga dukkan wanda ya ziyarce shi zai gabarka da zuwa rumbun sauti mp3 Facebook. Sannan wannan sura ko hoto da muke gani na zaɓe ta zama ita ce surar khilaf ko kuma frame na wannan shafi. Abin da ya shafi profile ko malafi shakhsi, na zaɓi hoton microphone ya zamanto shine alamar da za ta nuna maka wannan shafi. Game da sunan wannan shafi, na mishi suna rumbun sauti mp3, ba don komai na zaɓi wannan suna ba sai don dukkan wanda ya ji wannan suna da wurwuri zai fahimci manufar wannan shafi. A nan kuma na yi takaitaccen bayani ne game da babbar manufar wannan shafi, domin wannan shafi na keɓe shi ne domin taskace saututtuka na addinin musulunci, karatuttukan da malamanmu suka yi da kuma wa'azozi da ma kasidu na addinin musulunci waɗanda suke ɗauke da faɗakarwa, babu kalmomi waɗanda yake suka saba shari'ar musulunci a cikinsu. Don haka ina ga zai dace a aikace na nuna wa abokan wannan shafi yadda za su yi ma'amala da shi don su samu sauƙin shiga su ɗauki abin da suke so ko su kalli abin da suke so ko su saurara abin da suke so. Game da tsare-tsare za mu ga wannan jar alama, wato rumbu ne ko taska ce ta sauti. Za mu ga akwai rubutu a gefen wannan jar alama. Wannan rubutu yana bayyana abin da wannan rumbu ya ƙunsa na sautuka. Haka wannan shi ma sauti ne, idan za mu ga rubutun jikin shi ma yana bayyana abin da wannan rumbu ya ƙunsa. Haka wannan shi ma za mu ga sauti ne, kamar yadda za mu ga gashi nan fassarar littafin al'usulul thalatha cikin darasi 6, wato wannan rumbu ya ƙunshi sauti ne guda 6 na karatun fassarar littafin al'usulul thalatha. Da zarar mutum ya shiga zai samu waɗannan darussa guda 6 a dunkule a guri ɗaya. Game da hotunan bidiyo, wannan shafi yana da rumbu. Za mu ga wannan hoto rumbu ne na hotunan bidiyo, kamar yadda gashi a rubuce a gefen shi. Hotunan bidiyo
mabambanta. Idan za mu yi aikace, idan muka zaɓi ɗaya daga cikin waɗannan alamomi muka shiga kamar haka, sai mu ɗan saurara har ya buɗe. Gashi nan ya buɗe, alhamdulillah. Za mu ga waɗannan jajayen alamomi dukkansu sauti ne. Kowace jar alama za mu ga akwai rubutu a ƙarƙashinta wanda zai nuna maka maudu'in da wannan sauti yake ƙunshe da shi. Idan muna buƙatar saurara sai mu zaɓi ɗaya daga ciki mu shiga. Gashi ya kawo mana wannan alama, sai dai kasancewar kwamfutar da nake amfani da ita ba ni da flash play, shi yasa ba zai buɗe min ba. Shi yasa gashi sai ce min udhran la yumkin tashghil hadha al-malaf as-sawti fi hadha al-mutasaffih. Wato yana nuna min cewa wannan browser nawa ba zai buɗe min wannan sauti ba, kasancewar ba ni da flash play. Amma tare da haka zan iya saukarwa. Idan na zo wajen wannan kibiya da take nuna kallon ƙasa, gashi nan ya nuna min tanzil, kasancewar kwamfuta ta ina amfani ne da larabci. Idan ina buƙatar saukarwa sai in shigi wannan kibiya. Gashi nan sai mu ɗan saurara har ya buɗe domin ganin wannan download. Gashi nan ya bayyana. Idan ina buƙatar in saukar sai in bashi muwafiq, wato ok, ina buƙatar in saukar kenan. In ko ba na buƙata sai in yi cancel ɗin shi in koma baya. Haka game da abin da ya shafi hotunan bidiyo. Hotunan bidiyo idan muka zo kan wannan rumbu muka shiga, shi ma za mu ga ya ƙunshi hotunan bidiyo mabambanta kamar yadda gashi nan sun fara buɗewa. Bayan sun buɗe, insha Allah za mu zaɓi ɗaya daga ciki, shi ma mu buga misali kamar yadda muka buga misali akan sauti. Misali, idan muka zaɓi wannan sauti muka shige shi, ko in ce bidiyo, gashi nan ya ce min jari tahmil, wato yana kan saukarwa. Idan ina buƙatar saukar da wannan bidiyo sai in zo na bi hanyar da na bi ta ɗazu wajen saukar da sauti. Gashi wannan bidiyo ya buɗe, ta yadda in kana buƙatar ka kalle shi akan intanet kai tsaye ka bar shi za ka iya kallo, in kuma kana buƙatar saukarwa zuwa cikin kwamfutar ka za ka iya saukarwa. Gashi nan wannan bidiyo yana buɗewa. Kasancewar da intanet nake amfani, shi yasa abin yana buƙatar sai an ɗan saurara kaɗan. Dukkan abin da kai ba zai kai tsaye ba, kasancewar intanet ne. Idan muka koma baya cikin wannan shafi za mu ga kamar yadda muke gani, wannan shine yanayi na wannan shafi gaba ɗayan shi. Don haka ina sanar da 'yan uwana musulmi baki ɗaya cewa wannan shafi ba wai na yi shi ba ne don kaina ni kaɗai, innama na yi wannan shafi ne domin ya amfani al'ummar musulmi gaba ɗaya. Shi yasa dukkan wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar ta hanyar turo sauti domin a sa shi a wannan shafi a yada, ko turo hoton bidiyo, kofa a buɗe take. Ko kuma wanda yake da shawarwari da zai bayar, kofa a buɗe take wajen karɓan shawarwarinku da kuma amfani da su insha Allahu. Ina ga nan ya kamata in takaita. Ni ne naku Ahmad Mika'il Umar, wanda kuka fi sani da mawaƙin sunna daga nan Sudan. Game da masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta a shafina na Facebook, mawaƙin sunna Facebook, ko kuma a Gmail, wato mawaƙin.sunna@gmail.com. Game da masu son kallon hotunan bidiyo kuma za su iya ziyartar shafi na mawaƙin sunna YouTube, kamar yadda wannan bidiyo shi ma da muke ɗauka a yanzu, insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan za mu sa shi a YouTube, ta yadda kowa zai iya gani a duk inda yake a faɗin duniya baki ɗaya. A nan nake cewa
wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa